Assalamualaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. Darasinmu ne yau za mu yi shi ne wajen tunatar da ku yadda za ku kare kanku daga kallon YouTube channel. Jama'a kar mu manta mukan shiga YouTube channel mu ɓata tsawon awa 1 minti 30 awa 2. Muna zuwa domin neman nishaɗi ko neman ilimi. Yana da kyau ku san hanyar nan domin taimakawa lafiyar ku ta idanuwa. YouTube channel hanya ce da take ba mutane abubuwa da sukan iya ɓata lokaci kafin su gama. Wani lokacin ka iya zuwa kana kallon bidiyo daga wannan sai wannan. Shi kuma idan ka da shi kake amfani wajen kallon wa'innan abubuwan. So dai ku biyo mu daga farkon darasin na har ƙarshe domin mu muku bayanin abin da muke so ku sani. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe da share da like. Mun gode. Barkanmu da dawowa. So kamar yadda kuka gani yanzu a cikin YouTube channel, in ka shigo cikin YouTube ɗinka direct sai ka tafi sama. Ga wata alamar kyamara nan na bidiyo yadda za ka uploading da gurin sacin da wurin da Gmail ɗinka ka ɗora na YouTube channel. Direct sai ka taɓa wurin da Gmail ɗin yake kamar haka. So kun ga ya shigo da mu wurin about information duk na account ɗinmu. So ba dogon bayani za mu yi ba, direct sai mu tafi ƙasa gashi nan an rubuta setting, sai mu taɓa setting. So in kun duba setting shi ma a farko gashi na an rubuta general, sai mu taɓa shi kai tsaye kawai. So idan muka duba wurin general gashi nan layi na biyu an rubuta dark theme, reduce glare and improve night viewing. To shine abin da nake so in muku bayani akan shi. Direct bari ku ga yadda zai canza YouTube channel din. So kun ga yanzu yayi duhu. Idan muka duba a cikin idonmu ma YouTube ɗin ya fi daɗin kallo, sannan ba zai affecting ɗin idonmu ya cutar da wata lafiyarmu ba. Idan za ka yi awa 5 kana kallo a cikin YouTube channel ba ka da matsala, saboda idonka ba zai samu matsala ba ko da kuwa da daddare ne. Yana da kyau duk mai amfani da YouTube channel ya san wannan hanyar, saboda za ta taimaka masa wajen protecting ɗin lafiyar shi. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe da share da like. Ku tura wa abokanku. Mun gode.